sauraron mu barkamu da wannan lokaci sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri da muke kawo muku na in ka ji wani baban zaba. A yau cikin yardar Ubangiji muna tare da sarkin Karma ko in ce mai dajin Zuru ko haka yake? Ka dai bashi kawai Alhaji Bala sarkin Karma. To Alhaji Bala sarkin Karma. Duk mai dajin Zuru na Zuru ma bai taho ba. Na'am. Ya dai turo yaron shi. Na Zuru masu farautar dutse. Wannan haka yake. Baka yi min kirarin naku ba. To ai ka san kirarin namu yana da yawa. Na'am. Akwai wanda muke cewa da yare sai mu ce rimne silo. Na'am. Asilo baba. Baba girmace. Nem sa'a. Wahala tana. Na'am. Unu tana. Alheri tana. Nok tana. Godi ke asilo, godi ke bozo. Subhanallah. Nem sa'a. Nomo tana, nok tana. Nomo unzu, nok tana. Nomo tana, nok tana. Asilo. Nem sa'a na fela'o, na pana'o. Nomo. Hedi dikala. Mize imi wakin fon Usman sarkin Karman Zuru. Idamra nicho. Idamra hedi. Gani ke ko? Na'am. To hai kuma in muka dawo maka ta gehen babanmu. Sai in ce maka mu ne muka bar tarihi wanda yake baya kankaruwa a ƙasar Zuru gaba ɗaya. Na'am. Domin ubana shi ya ƙwato ma ƙasar Zuru inci don babana baba da kare bane uwata abba da kara. Na'am. Babana ya taso daga ƙasar Argungu ne. Domin kakan shi ba zan ɗauke ku da dogon jawabi ba zan dan gutsura muku ne. Mahaihin ubana kakana kenan yana tafiya ne kamar irin ƙauyukan gada muke farauta. Ba kowa ƙungurmin daji. Zai zo ya zauna da matar shi ya ga wurin noma yana kama namun daji irin gwanki, giwa, ɓauna yana haɗa nama yana sayarwa yana noma. Idan Fulani makiyaya da wasu mutane suka matso shi sai ya auren musu da ɗiya mata ya auri ɗiyansu sai ya ƙara gaba ya canza ya kafa wani gari. Har inda Allah ya kawo kakana ƙasar Zamfara wani gari da kake ji ana ce ma birnin Magaji. To ainihin birnin magajin nan shine mahaihin ubana wanda ake kira da Usman sarkin Karma. Zaki na Ramatu baka bi matsatsa hanya. Duk hanyar da ka bi ta buɗe. Subhanallah. To sai Allah ya karɓi rayuwar shi a nan wurin. Akan jin daɗin shi da ake yi sai aka sa ma garin birnin Magaji. Yanzu haka gobe haka in ba don musulunci ya yi yawa ba. Nan kabarin kakana mutane har zuwa suke suna bauta suna ibada. Suna zagayen wurin suna Allah masharuwa taso Allah masharuwa taso. Subhanallah. Tunda ba sallah su. To daɗa wannan suna sallah ba su sallah ban sani ba saboda tarihi ne kunne ya girmi kaka. Shi kakan naka? Ko ba haka ba? Shi kakan naka. Sannan ainihin da kake gani na nan. Na'am. A duk zuri a gidanmu hafizan alkur'ani ne. Subhanallah. A ƙasarinsu malamai ne na Arabiya. Sannan yanzu haka ko cikin ɗiyana sun sassauke Ƙur'ani kuma suna nan suna ta hadda. Amma ka gani nan ina taruku sallati amma yaro na ban yadda ya yi wasa da sallah ba. Ina yi jiwa don kaga idan da ba na yi Allah ba zai kai ni maka ba. Na ganka da haƙurin maka abin da ya bani mamaki. Allah ne ya lamunce min saboda duk abin da nake ka san akwai ana haihuwa mai rai ta matacce. Cikin matacce. To ni Allah kaga ya riga ya nuna muku da cewa ni ina da rabo ko ranar gobe kiyama. Kai ma ka zama alwalarka ba sallah ba kenan. Yawwa wannan haka yake. Sannan bari in kai ku ga abin da ke da muhimmanci. Da mahaifina ya tashi shigowa ƙasar Zuru ya faɗo ta ƙasar Izgogo. A lokacin Izgogo nan kaɗai ke da kasuwa yankin ƙasar Zuru. Nan kaɗai ke da kasuwa yankin ƙasar Zuru. Bayi ake sayar ma turawa da su a nan Izgogon. To uban da ya hi ubana kakana idan ya kama bayi zai kawo Izgogo yana sayarwa tare da mahaifina. Shine bayan mutuwan kakana sai mahaifina zo Izgogo ya zauna. Daga nan Izgogo kuma ya buƙaci ya ƙara so ya shigo Zuru da ƙafa yana tare da lagen shi. Shi yana sallah baya tsafi. Shi bai tsafi? Baya tsafi. Yana sallah yana kuma cin magungunan shi na itace yana shan rubutu yana sha hatima. Shi mahaifinka? Shi mahaifina. Ya ce tauri baya hana sallah.
duk wanda ya ce ma tauri na hana sallah iskanci ne, ƙaryar banza ne, barazana ne don ya ba mutane tsoro. To akai gashi ba kai ka ce kana tarko Wannan salati. kuma wannan wani layi ne na daban. Za ka yi min bayanin sa. Zan yi ma bayanin sa. Ina godiya. Na rashin kin yin sallar? Tariku salati dai. Ka san idan yanzu kana son Allah ya biya ma bukata, duk wanda ya ce ma bai san da akwai Allah ba ƙarya yake. Ka gaya mai ni Alhaji Bala Sarkin Karmani na faɗa. Amma Allah idan za ka yi mai izgili, to ba mu iya yin wa Allah wayo, amma muna ganin muna yi mai wayo. Yanzu nan za ka iya ma Allah izgili in ce wannan yana sallah. Allah na ƙi sallah ne domin ka aza ni gare shi. Duk hukuncin da za ka yi min gobe kiyama na ɗauka. Wata kan tafi saurin biya. In ma za ka je wani habu wutan nan da ake waɗi ta ƙarshe na yadda, amma ɗaga ni sama gare su in yi ba za kowa ya kwanta in take shi. Amma na san ba gaskiya ba ne. Daɗin ina da rabo zuwa gaba sai in jaye in dawo in irin na Fir'auna, da yake Fir'auna bai samu ba. Sai in dawo in kama istighfari Allah wayo ni Allah ka yahe min. Wallahi na sani kuskure ne don in ci nasara ga bainin jama'a yasa ne haka. A yanzu ma in ka so za ka iya fara istighfari. To ko yanzu ba na istighfarin ba tunda na ce astaghfirullah. Kafin mu je ga nan Sarkin Karma. Na'am, bari in kai ka ga muhimmancin abun da tarihin mahaifinka da ka dauko mun. Shine kan gaba, wannan ne ya jefo wani tambaya. Ka san shi Alhaji Baban yana so ya ji an ce kura mai acuwawi baya sallah baya salati. To ba nan bane, idan na koma gida, idan ina da rabo na koma gida, lokaci ɗaya idan za a yi sallah asuba'i sai na in liman ya sallame sai na yi guda 5. Azhar in liman ya sallame sai na yi 5. Ta bashin da kake biya. Ya sallame sai na yi 5. Magariba in ya sallame sai na yi 5. Isha'i sai na yi 5. Kowar gidana ma har masallaci akwai da halifa, ni na kera shi. Subhanallah. Masallacin ba? Ni na kera shi. Sarkin Karma. Na'am. To lokacin namu ba tsayi ne da shi ba yauwa. A lokacin da mahaifina ya bar cikin garin Izgogo ya faɗo Dabai, sai iske ana tarzoma mai tsanani, ana hayaniya a cikin Dabai. Fada ainihin Sarki Ɗan Tudu. Yana rataye da lagen shi da ‘yan kwasar shi, ma'ana hauya kenan. Sai yake tambaya me yake faruwa a garin, ga mutane cirma-cirma. Sai aka ce a'a ana son a sa iyaka. Ana so a sa iyaka. Alhaji ta ko giyar da nake sha baka iya shan ta. Saboda haka ban son iskancin banza, in kai min guro ba za ka jawo mana bala'i, ban son wannan magana. Ba anan za ku yi magana zan farci don Allah ka bari sai an gama. Ban son ɗauka hankali, in kuma in tashi in ba ku in tashi. Ana rigima. Da mahaifina a'a sai jahili, bari a gaya ma me ake ni da Sarkin Karma da kuma Taurin. In kun bi a hankali kada a mace ni da yawan tambaya, illa a saurara. Na so in dan ba ku point kaɗan ne, ba dogon bayani ba in wucewa na. So da mahaifina ya zo ya tambaye su menene ke faruwa, ya ga mutane sun yi tsirma. Sai aka ce mishi ai rabon iyaka ake so a yi tsakanin Niger da Sokoto. Lokacin state ɗin yana gaba ɗaya. To akwai wurin da ake ce ma Kakita, ma'ana da cewa Ganji kenan, nan ne ake so a raba iyakan Niger da Sokoto state. Sai ya ce a shi kaɗai, sai aka ce sai ce to in Allah ya yarda gobe in gari ya waye in muka je wurin nan zan raba ma Sarki Ɗan Tudu iyakar wannan wurin. Sai Sarki Ɗan Tudu ya ce saurayi samari ɗan tsugunnin ka har guda nawa ne? Ina da 'yan gwalmo, ina da 'yan magiro, ina da 'yan gargajiya, ina da musulmai. Abun ga wata da watanni ba a iya shi ba, sai kai yau da rana tsakiya ka ce za ka yi muna. Sai mahaifina ya ce mishi Allah ya baka yawan rai, idan ban raba maka wurin nan ba gobe in kana da abun da za ka tsire ni, ka tsire ni. Subhanallah. Ga rana in bushe. Sai nan cikin wasu dogaran Sarki Ɗan Tudu sai suka ce Allah ya taimake ka sarki, ba a san bako da me ya zo ba. Bako ba a san halinka ba. Ba a san halinka ba. Allah ya kai muna rai lafiya gobe. Domin ko idan suka je iyalin na Gwamatse za su ɗauko wata hikima da Allah ya ba su, za su kore su da zuma da dawakinsu da jakuna da raƙuma da wayanda suke ƙasa. Zuma za ta kore su sai da Sarki Ɗan Tudu ta je kuma ba za ta shiga mai gida ba kamar nan ga
ainihin angul ɗin gidan na nan za ta taru gaba ɗaya. Sai kuma an sake sa rana mai barandami akwai lokacin kibiya ne sai bindiga a daka guda sai gora sai sanda su ne ake faɗa da su sai gitta ma'ana kamar irin wagga gatari. To wuri dai gagarar rabuwa da Allah ya jiho mahaifina ya haɗi wagga magana sai aka ce to bari gari Allah ya waye da garin Allah ya waye ana zuwa ba fitina ba tarzoma yayi tsawa ma'ana kamar irin yadda ake cewa he din nan ku saurara. To Allah ne ya bashi hikiman nan ba mutum ba daga kakan shi. Yana tsawa gabas yamma kudu da arewa kowa ya tsit kamar ruwa ya ci shi. Kada wanda ya motsa inda yake sa ta rike kowa cikin yadda Allah ya lamunce mishi. Aka yi shiru ya ɗaga mashin shi ya ce ba cewa wani ba cewa sarki ɗan tudu. Ni Usman na kafa iyaka ga iyakan Neja ga iyakan Sokoto. Ba a sari kowa ba a bugi kowa ba, zuma ba ta kori kowa ba, mutanen sarki ɗan tudu da karkari babu wanda shi ma ya yi ma mutanen na Gwamatsi wani abu yankin Neja kenan. Daga nan kawai wuri ya shiru kowa ya aminta. Kiɗin da za a buga ma sarki ɗan tudu tambari sai ya ce to a kiɗa ma ubana Usman sarkin Karma wannan tambari. Wane mutum an yi sarauta a take a lokaci. Sai mahaifina ya ce a'a a buga ma sarki tambari sai da aka yi su haka so uku. Sannan mahaifina ya da aka kiɗa mai tambari. A nan take cikin dawakin sarki aka ba Usman sarkin Karma doki. Aka kuma yi mai alkawali duk matar da ya gani yake so a zuru. Ya yi magana sarki zai kira mahaifinta za a nemi izini gare ta za a nemi so gare ta kuma a bashi aurenta ka ji dalilin da ya sa Allah ya bashi mahaifiya ta haka Badakkara ya zuru. Alhaji Bala ba dan kan na katse ka ba da na baka ko minti 2 ko minti 5 da yawan mutane suna neman tarihin wai me hada rigimar shi wannan sarki naku da na Gwamatsi me asalin rigimar har ta janyo batun raba jiha ko makamancin wannan. Na fahimci kamar kana da masaniya kan wannan. Ba rigima ba ne. Na neman iyaka. Ka san lokacin ana haɗe kamar state guda ne. Lokacin state biyu ne Najeriya. Misali, in ba don na manta ba duk da ba ina da rikakken dogon tarihi ba ne haka. Jiha biyu ne. To da aka ƙara aka hitar da Kwara. Kaga Neja sai ta koma ita ce Kwara ɗaya. To ana nan sai aka fitar da Kwantagora. To kaga ko ina ana so a san ina boundary. Idan ni ina da zalama aka ce nan ne iyaka na ina so a kai ni bangon gidan can. Ka ciwo na wani? In ciwo na wani. Shi kuma mai wancan wurin yana so a ce a bakin nan ne za a tsayar. To ka ji abin da ya kawo hayaniya ba wani adawa bane ko wani yarjejeniya. Na fahimta. Sannan ma'ana ita tauri da kake gani ko a ce ma mutum sarkin tauri ko sarkin Karma. Ba an kira ka sarkin Karma ba ne don wai kana yanka yuƙa ko kana buga mashi ko tsini a'a wannan ana yi ne don burge mutane. Abin da ake nuhi da sarkin Karma ko sarkin tauri a zamanin da ba soji dan soja kenan ko ɗan sanda ɗan doka ne mai guntun wando. Lokacin akwai ɓarayi masu gaba wanda in ya buga mutarsa zai tashi sama kamar tsuntsu. Subhanallahi. Ɗan sanda ba zai iya kawo shi ba ɗan doka kenan. Akwai makiyaya suna faɗa da masu gonaki su kashe musu ɗiya su canye musu gonaki idan an tura 'yan sanda su kamo su 'yan doka ba za su iya ba su koro su kashe su. To shine amfanin sarkin Karma don ya ceci al'umma ƙasa ba don ya cutata ma wanda bai da asirin komai ba. Gaskiya ne wannan. Amma yanzu sai mu ci magani mu zo muna maka doro in kai wani abu sai in ce zan kwaɗa maka mari. Don kila in ka ɗaga hannu ka buge ni hannunka ba zai kawo ba ko kuma na ci wani abu wanda zuciyarka za ta yi sanyi sai dai ka bar ni da Allah na shashantar da kai. To ba shi ne sarkin Karma ba. Sarkin Karma mutum ne mai taimakon ƙasa. Idan bala'i zai zo ga ƙasa su ne sarakuna ke kira sarkin Karma ya za a yi. Sarkin Karma zan yi tahiya in sarkin Karma ya ce yau sarki ba a tahiya ba a tafiya. Domin asiri ne ake amfani da shi. Sarkin Karma yana da wanke ido in an yi gina an yi turbuɗa wurin ga zai ce sarki kaka ƙetara zai gina turbuɗin nan ya cire ce sarki wuce. In na fahimta. Yawwa saboda haka ina son jama'a su gane masu cin tauri su zo wurin farauta ko ka ci sai wata kama kila baka da maganin ƙarin kana tunanin kana da shi. A zo ana tadda muna da hankali daji don Allah su sani ana cin magani ne saboda a kare lahiyar gari ko ƙasa. Ba don a zo daji ba
ka nuna ma wani kai namiji ne a'a ai mazantaka yanzu akwai bandits akwai kidnappers to ba cikin mu nan ba kare na kashe ka zo kana zare min ido kana daga min adda ko takobi ko fate-fate in yanzu ka ji kowa zai yi haka ya langabe wai arsashi ya wuce to ba shi ne ba tabbas zan je domin aikin da ubana ya mu ƙasar Zuru kenan ba alfahari ba babu sama da shi ƙasar Zuru duk wani ɗan tauri da ka sani har Kano don wasu ba zan iya lissafa su ba ne suna da tarihin mahaifina kakannin wasu cikinku ko kuma kakan wani cikinku ainihin mazan na ƙwarai tun zamanin Sardauna suna zuwa gidan mahaifina su ɗan kurjan duk kusan zariya ɗaya ne daga Taubasantaka sai wani abu su Bala ƙonanne da kake ji to duk suna zuwa gidan mahaifina Bala ƙonanne ma shi ya tashi zuwa ba irin ɗan kurjan ba ne ƙarfe 1 na dare sai dai ya shigo lokacin ana sa ƙwarai hura ga marati sai dai kawai ka gan shi tsakiyar ɗaki ya ɗoka ina mai gida ya yi daji wurin kama hilani su yi ɓanna yana shan huran nan to shi kenan ya tafi kuma sai wata rana in ya zo gidanmu zai je kasuwar Zuru ya ɗauko ya sa ya kama mahaifiyata ta ce ba ta cin haramu ya maishe ta kuma ya koma da badugu ya mayar. Shi Bala ƙonanne. Shi Bala ƙonanne shi kuma ɗan kurjan idan ya zo kasuwar Zuru yana gaisawa da su sarkin hawa duk inda ya zo ya sa ino shaka naman nan da ake sayarwa ko wazo sai in an yanka bai yankuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ka gaya min tauri da aka ji suna fitina. Sai dai ka ji an ce haɗuwarsu da bafin latani kaza. Ya suka yi da bahillace kaza. Saboda ya ci haƙƙin mutane. To amma yanzu mu mutane nan ba a gane ba kawai yanzu misali an ganni da baza haka a sai yanzu in kwace ma nama ko da nake zuwa farautar nan sai dai a aza mun adawa in karen kai kashe nama cikin jama'ata za mu an samu nemi wake da wannan karen nawa ne a shiga naman ka. Alhaji Bala. Na'am. A tattauna da nami da kai ka ɗauko mana tarihi na gidanku da yanda kuka samu wa ƙasar Zuru yanci kawo yau kuka zauna lafiya ku tabbata. Kwarai. In mun dawo kanka. Na'am. Ya aka yi gadon gidanku ya juyo kanka? Gadon gidanmu dalili ka san an ce inda shanuwar gaba ta sha ruwa nan ta baya ke bi. Ai kaga a tarihi na gaya ma ubana riƙon sarki ɗan tudu ne. Duk ɗan da sarki ɗan tudu ya haihuwa banda mutum guda da ake ce ma Alhaji Alu ɗan sarki yana funtuwa. Shi kaɗai ne babana bai masalasuwa ba ma'ana kaciya. A'a, ka gaji wanzanci kenan? Ƙwarai kuwa. Na gaji wanzanci, na gaji ruwa, na gaji noma. Subhanallah. Ko yanzu nan mutum ya haɗi ƙayar kifi ta ƙaƙare aka yi. Yanzu nan zan tuwa mai ba sai na bashi magani ba. Ruwa kawai a kawo yanzu za ta fita. Subhanallah. Kwantar da hankalinka daga baya bayan fage ka same ni. Ina tare da kai. Gadon gidanku ya dawo kanka. To, shikenan sai Allah ya sa shi sarki ɗan tudu akwai wanda yake shi ne ya wanki mahaifiyata na farko kamin mahaifina ya aure ta kuma sai Allah ya sa mahaifina ya zama baran baban mahaifiyata shi ma yana wanzanci shi ne sarkin wanzamai na ƙasar Zuru a wannan zamanin ɗin yana raye. To sai aka kashe wani bawan Allah mai tawakkali mai haƙuri da al'ummar ƙasar Zuru gaba ɗaya ana ce mai marigayi bawa makuku. To da aka kashe shi lokacin Sardauna akwai turawa sai aka ce to sai ya faɗi ya aka yi ya ce bai da masaniya da yake bai da masaniya shikenan sai aka tsige shi daga sarauta. Sai aka mai da shi garin Mina da aka mai da shi garin Mina suka tafi tare da mahaifina ana nan daga baya mahaifina ya dawo Zuru. Saboda ya ba shi gidaje ya ba shi gonaki bisa ga martabar da yake mishi. Daga nan sai aka zo ana so a sake yin wani zaɓe sai aka dawo aka ɗauki wannan riƙon ƙwarya aka ba ainihin Sami. Riƙon ƙwarya. Shi waye haka? Shi ne uban ainihin Manjo Janar Sani a yanzu. Mai cin sarauta a yanzu nan. To da aka ba shi riƙon ƙwarya sai Allah da ikon shi ya ƙaddarci da cewa baya da dogon lokaci sai ya ƙare ya rasu. To kaga ɗiyan shi sun gadi sarautar Zuru kenan.
To bayan rasuwar shi su kuma ɗiyan shi su Menjo General Sani Sami da saurakinsu da sauran family suna gidan aikin soja. Rabon Allah ya za a yi ba mahani sai an yi shi. Sai aka zo aka